أولا فضيلة الدكتور أمير عيسى محمد حفظه الله معينا تشريع أمتك ودانا ومعظم تقدير سلكي يتيم كيم بعيدا تو داش الله ما تقدير سلكي يا كاو معينا muke karatu cikin wannan littafi mai suna wata kulmaji shari na kitabu da wata abanin nan wanda yake bayani a kan hukunci wanda ya zo yake nuna mana cewa dalili na kafirta bani adam دبانيس بقى الدين شيني الغلو في الصالحين ضرب باو شكين دون قونا قوسو هو عند أكي تيد سوساني أمائي مقدا وانا الله كتاكا وما نمو بيه دماتي لك بلا يقوم بسنات duk sanda wani mabarnaci ya zo don ya cuci al'umma wannan ƙungiya sai ka ji tana magana a kai wannan yana daga cikin hadafin da ya sa aka kafa ƙungiyar don ta yi faɗa da shirka ta yi faɗa da bid'a ta inda duk suka ɓarko al'umma yanzu ku dubi wani wasan kwaikwayo da wata mata ta zo ta shirya a garin nan ko kun san wannan abu wasan kwaikwayo ne wasan su ɗan gibiro da su alinu to irin wannan wasan da suke yi a arewa ta duko to wannan wasan kwaikwayon wata mata ta zo ta shirya ban sani ba wai su mahukunta ina tunaninsu yake tafiya don ne za ku zo kuna shugabantar al'umma in an taɓa ku ce ai talakawanku ne amma ga wata macijiya wadda dabbanta in ta zuba maka ya raba ka da imaninka ya raba ka da kuɗinka kowa ya sawa bakin da takun kudu an batta tana cutar al'umma ina jami'an zama suke ina mahukunta suke ina malaman gari suke gobe ku gaya muku lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani daud عيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر معروف لبئس ما كانوا يفعلون صدق الله العظيم الله أن أتيوا الله أن تجيب بنو إسرائيل أن تيني مزع البركة Allah ya la'ance su ta harshen wani annabi mai suna Dawud alayhi salam da kuma wani manzo mai suna Isa ibn Maryam Allah ya tsine ma bani Isra'il ta harshen annabawan nan mene su me suka aikata suka fada cikin wannan tsinuwar كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه الله يأتي سنك سنتيسو يقول لا يتناهون عن منكر فعلوه بس هاي يعني كتوبة أيكي نكاها
aiki na badala aikin da ya saba wa shari'a ta Allah in ana aikatawa ba ruwan su karshen ta su ma aikatawa su saboda wannan dalili Allah ya lalace su ma'ana ya nisanta da gaba da rama النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الخلق على الإطلاق يا قيا ودنيا ما رأى منكم منكرا فليغيره بيده دوان ديغ منكر ولا أيك أبن كاما ويقول دوانا أبن دوانا kaga anan ana magana da waɗanda suke cewa talakawan mu ne mu ne sarakunan su mu ne shugabannin su ko da kuwa ne ko ga barna ka bayyana ga bayan nasa wajibi ne ku yi amfani da bawa wanda Allah madaukakin sarki ya ba ku yi maganin wannan fadala in ku ga barka ta girma to za ta zama wani abu ƙarshen ta wannan sansanin zai zama sansani na barayi sansani na badala kuma wannan abin karya ne ita wannan mata daga kano suka koro ta su kano da yake shugabanninsu watakila sun damu da talakawansu da suka ga wannan barna sai aka kirawo ta aka kira malamai da aka gano yan gambara ce sai suka ce to daga yau sai yau kar mu sake jin muryar ki sai ta gudu ta zo wata su ga ta can ta tara mata da farko damfarar da ta shirya sai ta ce ita ce mako wata ke yan ta gaban madani yanzu dubu goma dubu biyar ta ke karɓa hannun mata wata kuma ta samu ɗan kore kai Allah ka ci kan Abdulmuminu Aminu ba dan ya mutu ba gwamnan so da lamar lokacin da wata mata wai hadiya zai ta bayyana abu mun fito kamar dubure ta tara mutane dan koyi sai mutum ya zo da hannu yana haka yana haka wai da amma haka sai ya bige ta ce ya warke irin abun wasan kwaikwayon da wannan mata ta mutum gida a wani kudu wannan muna daga tuta ne a mahukunta su gano wasan kwaikwayo ne aka zo aka girya dan a tuci al'umma mutanen da abincin da za su ci gagar da tsaye la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta bazai dan kore sai mutum ta zama ji wani a sunshine fm radio wai ga ila da kaza kaza da ta ji ta maza kaza kikenan billahi allazi la ilaha illahu kariyani ba gaskiya ba na haka masu hankali wallahi shugabanni ku yi kokari ku dakatar da wannan matar ko kuma kun kuka kyale ta in musibar ta sauko ba za ta ban mu ba za ta ba kuma su kuma gidan rediyo da yake kuɗi za a ba su za su tallata saboda masu hankali wata ƙila irin su ji ni a gidan rediyo na ji na ka mutane ba san da yake ba ba ko ba zaki wallahi sarakuna ku tashi ku hana wannan abu ku yi amfani da damar da Allah ya ba ku hana ku kawo mana ita gurin mutum ya zo shi ne ƙarya yana tutar al'umma ana cikin wani hali da mutane ma wani abincin da zai ci ma gagara sai yake saboda mahukunta kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wallahi sadiqul mustafa annabi muhammad afdalul khalqi ala al-itla sallallahu alaihi wa sallam shi ya faɗi wannan saboda ka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati an je an tara mutane marasa tauhidi marasa tsoron Allah da sunan wai ana shan baro a basu mata wannan ƙarya ne ba gaskiya bane
to amma dalilin da yasa nace muku Allah ya ji dan abul mu'minu aminu gwamnatin soja na barno lokacin da wata mata ta bayyana wai Allah ya zalai a Maiduguri ta tara ɗan kore ana kawowa tun daga Lagos tun daga irin su Enugu tun daga irin su Batako da Sokoto ana zuwa Borno duk cutar da tana da gangare ta zaɓi ne haka na warkar da makahi kamar yadda wannan makaryaciya ita ma da kyauta yadda fara ce tana warkar da makahi gura kuwaye duk cutar da kake za ka warke to don ubanta inda ka mutu ba gura ku ba makahi ba mahaukata to shi gwamna Abdulmumin Amin Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba da aka kawo wannan badala a Borno a lokacin bayo dun kullal yajjal wa mu a matsayin sa na gabana wanda Allah zai tambaya ranar kiyama dangane da mutanen da duk suka rayu a kasar Borno a wannan lokacin kina warkar da marasa lafiya ta alhamdulillah dama irin ku muke so sai aka je aka kawo gurago na gwamnati makami na gwamnati kutare na gwamnati aka ce to ta warkar da su dan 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 sai abu ya gagara to da yake gwamnan soja ne sai ya ce an ba ta 24 hours ba a so a gurin tuwa aita mahukunta abin da ya kamata kai gida ina ce mana dokar gaba billahi alladhi la ilaha illa huwa in baka wala aka mana Allah zai tambaye ka ranar kiyama ina kana kura billahi alladhi la ilaha illa huwa in baka wala aka mana ba Allah sai ya tambaye ku ranar kiyama yawma tubul sarai kama da kuma ku wata mala nasu ranar da Allah yake jarraba asirai a wannan rana shi dan adam bai da karfi bai da wani mai taimako da zai kare shi daga azabar Allah Allah zai tambaye ku a wannan rana domin abinda an ka ba ku kiwo kenan saboda ko ku tashi ku yi wani abu akan wannan ko ku bar wannan yan dambara wanda aka koro ta daga Kano ta zo tana cutar al'umma ko ku batta ta cuci al'ummar ku talakawan ku ko kuma ku yi wani abu na gaugawa ku tara makami da marasa lafiya na ku ku ce ta barka da su in har da gaske ne idan har da gaske ne ta barka da su to a lokacin dai abin ne ma ya zama shi kan sai abin da zama ne to amma mu a matsayin mu na malaman tauhidi muna tabbatar da wannan mata makaryaciya ce azzalima ce baroniya ce kuma yan dambara ce wallahi inda muka ja muka tsaya kenan kuma ya Allah abinda za mu iya yi kenan mun yi aya ibara kuma a yanzu ta rage ga mai shiga rijiya abinda yake abinda ya sa nake fadan wannan magana da babban murya yanzu haka jin inda mutum yake a duniya inda ya kama wannan channel yana jin wannan abu saboda haka mahukunta ku tashi ku yi wannan أرى بين الرماد وميد نارا ويشك أن يكون له درام وإن لم تدفع حقوق على قوم يكون عقولها جسة وهام فإن النار بالأودين تزكي وإن الأرض أول كلام وقلت من التعب بذلك شيء أعقام مميزة أميام حقا ما لم يجي سورة حقا منتقى مكتوتا kun nuna muku in har da gaske ne ku gwada ta mahukunta ku kawo marasa lafiya na ku ai kun san unguwannin ku kun san guragu makami kutare mahaukata waɗanda aljanu suke damu ai kun sani to ku haɗa ku ce ta warkar da su in da gaske kan ku bar wannan ɓarna ko baɗala ya yi nisa a cuce al'umma tana ta ɗinke kuɗi buhu kar ku manta ta ce ke mako ta gawayi ba ta son kowa kowa da yanzu kuɗin da take karɓa ina ubanta ne ne ba wannan shi ne abin tambaya Allah ka taimake mu fa quluba muna magana a kan hukunci wanda ya zo cewa dalilin kafirta bani adam da barin su ga addini
هو القلوب في الصالحين شيني ذلك الله ميقا أشيك تاي ينقلين النون الصور هو قمنا نسان يامباي أشار بينا داري بيودا عشرين دلبيل في قرية القيوم ماذا يجي فصارت هذه الأصنام وعندما هما قال سيسك كسنتي في هذا التصوير دولنا هونتنا تأتي على صور الصالحين بسا قوتنا إلي نزال عنباي بطم بطمي إلي الناس تأتي ثلما إلى عبادتها سيدو موانا أنياني نبي هو قوتك موانا قوتنا وكل ما عبدا من دون الله يوانكو عبدا أكا بوتتا وسا واندبا الله من قبر نقبري أو مشهد حكومة قرى رمى لتا أو صنم قومن بنك أو تابوت حكومة تابوت فالأصل في عبادته أصلا بوتم وانا أبو هو القلوب abinda ya kawo asalinsa shi ne zai babawa kuma da ya fara gabani masai malam ya ce kamar yadda wannan hukunci ba a koye yake ba ala zaman basai kamar abuta ambula kamar da rari ahli bisu kamar yadda ya gudana ga mutanen masu wa bai ruhu da wasu waɗanda ba su ba fa inna a'lamu adi'atukum a'matul badawi mutanen masar mafi girman Allah da suke bautatawa shine a'matul badawi wa huwa la ya'rifu lahu asla ba a san asalin sa ba kullun suna bautata musu asalin me suke yi ba wala fasl ba wani rabbi ba wala ilmu ba wani ilmi ولا عبادة الله عبادة أقسم أعمال البدوية لأنه أعمال الكشيء حيث أنه أنا أبوك تعمسا بعد أن يمتلك وما أفعاد تعرف وأنهم بيان إذا أكدوا يلزو سار أعظم آلهتهم سيكسن شيء ما في جنما ألم لذلك يبوك تعمسا ما أنه لا يعرف إلا أنه دخل المسجد يوم الجمعة kowane abin da aka sani gare shi a wannan gadawi ya shigo masallaci ranar juma'a kwabala ya yi guzari a masallaci kai kana ga musulmi zai yi guzari a masallaci abin da aka sani ta wannan amadul badawi ne wani wani yi ne a masa wani da karshe aka zo ana hukunta masa kullum ba a san komai ga magai gare shi kullum an san dai amadul badawi malam ya ce أنه دخل المسجد يشكو مسلاتي يوم الجمعة رانا الجمعة فبالا فيه فبالا فيه سيهداري أتك المسلاتي ثم خرج سنة سيهدار ولم يسلي بما يسلم كل شيء كما يسير ذكره السخاوي مال السخاوي لي أمتولا عن الأبيان الأبيان bala yana da kuma shaitan ibadat shikenan sai shaitan ya kawata mu ko da ma azu bari fa ta kalu suka kudurta a goban bindin zuciyar su cewa annahu yan yatasarraf fil qawl kuma shaitan sai kula da mu cewa ai shi amalin badawi yatasarraf fil qawl yana dukti al'amuran duniya duk inda wani al'amari yake da duniya to yana yin dalla wa ya fa al khari in go wala ta tashi da ya wani da wasu sai hotel wa yandil gari idan kana cikin ruwa jirgin ku ya kamar yadda jirgi ya kada wasu a idan ya kire da su a cikin diga wani ko kanne mutane suka mutu da to in kana yi kana kiran su daga inda yake sai ta wasarrafu lahu ilahiyya sai suka sarrafa
ilahiya allantaka bautan Allah din tsara suka juya zuwa ga amana wa rububiyya da rububiyya cewa yana ruwa yana yana bada arziki yana bada lafiya yana kaza yana kaza yana kaza duk abin da Allah yake yi na alintan ka alintan sama alintan kaza ruwa ruwa da kuran suka ce abin da rubi mai ne wa ilmul ghaib suka ce amma ne bazari ya san abin da zai faru yana san duk abin da zai faru da zai gaba duk abin da yake cikin kabari zai ke baka labarin sa wa kanu ya take duna annabu su mutanen masar na wannan zaman sai suka yi itikadi a kokon bindin zuciyarsu cewa suka kasance suka ce annabu ya sama'u yana jin su in daga kira shi ko yana jin yana jin su wa yasani malahu kuma yana amsa musu kira kai sun kira shi min adiya daga cikin gidaje alba'ida waɗanda suke masu nisan gaske wa fihi man yartidu ala utubatu hadarati daga cikin su su mutanen masar akwai waɗanda suke zuwa suna sujada a kofar ɗakin gidansu kofar gidansu wa kana ahlu al-iraq su kuma mutanen iraki wa man hawlahum da waɗanda suke kewaye da su ka ahlu umman kuma mutanen umman ya tafi du na fi qasl al-qadir jilani suna kurtawa a babban dindin zuciyarsu cewa Abdulkadir Jilani kama ya aqidu ahli Misr fil Badawi kamar yadda mutanen Masar su ma suke itikadi dangane da abin da ya shafi Ahmad al-Badawi wa Abdulkadir da Abdulkadir min mutaakhir al-Hanabila daga wasu daga cikin abin nan na abin nan mutanen karshe na Hanabila wala ko kitabul ganiya yana da littafi wanda ya nawa koki shi Abdul Qadir wa ghayru da wani sa mimman qablahu na wanda suka gabace shi wa ba'dahu da wanda suka zo bayan sa min al-anabila da daga mutanen anabila afdal minhu fil ilmi wa zuhd babu wanda yake shi ilmi babu wanda ya fi shi gudun duniya kaga saboda nagartar Abdulkadir Jilani shedan sai ya zo ya shiga cikin al'amarin ya kafa ana ruwa kamar yadda kuke gani a yanzu mafi yawa irin su menene wa yake da suna mutumin nan da Senegal yadda mutane suke wani dama wani mutumin Bauchi da ya je wani malami a Bauchi shi ma da ya shafe mutuminsa haka ne ana masa sujjata a lakwata yace wai sam sharing kai social media ba ai babu wallahi to ga wannan ma nau'i ne na sai dai mutum yana koro ya to ya biya nuna da ne sai kai yanka kamore ba wanda yake daga murya amma da ka fito da wani sabon kafin sai ya ce ba musulunci ba in za ka hayaniya ta ce ka kawo hujja hujja kuma qur'ani ne da hadisi ya daga da malam sai kaga mutum bai da hujja sai ta zagi zagi ai mun ke kai ai ba haɗi ya wa ai ka zaka zaka zani a'a wurin da an gama gaskiya Allah ga kuma dalili za ka kawo in ka kawo dalili shi kenan ina ne wani malami a Bauchi din nan wa yana magana zai kare maulidi yace ai na ga wannan ranar aiki wa Allah ba ku ji ba wa zukur fil kitabi ibrahim fa wa zukur fil kitabi isa kun yi tuka da kana maka ne wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atha wa shine hujja maulidi amma Allah ga ta mana kar in kai ka in kai jahili ne ba sauraron ka ai suna da fasira wa salamun amincin Allah ya tabbata yawma wulidtu da nan da aka yi dai to shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa salamun alayya yawma wulidtu ya taba ga maka cikin Qur'ani
in kana yin kayan ka kana samun nace bane ai kudi ake ba kudi ake karba kudi ake bayarwa har gwamnatoci kudi suke bayarwa yanzu lokacin da aka zo za a yi wannan abu a namatu miliyoyi na abuda eh akan waya a ga yato mutane daga bayan su lokal gama wani da aka ga ya cece wallahi wani da muka je dubu goma goma aka ba mu kowace lokal gama da ke an cire kudi ya kai miliyan man the walk monkey the talk haka da jura suna cewa iya mu suka ce wai kura da shan mu ba nan gani da karban kudi ba haka bane ba ai abin business ne ba ku gano bane ba wannan hayaniya ka ji mutum ya shiga gidan radio yana magana da Voice of America VOA yana magana da abin nan Faransa irin su menene Dutch menene su gidan radio Dutch menene ko wallahi kai wannan abin business ne harka ce ta samu kudi to tunda ko ana samu kudi ka ga mutum zai fito tunda shi ba Allah yake fito ba babu ruwan sa da fuskantar lahira shi in ya samu kudi a nan duniya ko da ya ci uban sa a lahira shi bai damu ba wallahi da ba damu sa bane ba in dai biya sa za ta yi jahar gidan duniya to ta manta ma manta duk abin da zai faru ya dade to a harkar business ne na gano business a gida na akwai wasu albajirai suna zuwa su dan mana share tare dan yi wani wasu ayyuka ne hakan nan da safe sai a dan ba su abinci da dan wasu abubuwa to da suka ji daɗi gida in suka je suka dan yi koda ba su da rana in sun samu kuɗi sai su kawo ajiya sai bai fi sati ba ina gida ba su san nan ki ai a ba su naira 50-50 za a yi a kai kudin mauri almajirai bayan mutane an kawo su kudin naira 50-50 kowane yaro ne ba na ce to me za a yi da naira 50 ya wai malamin su ne ya ce a kawo kudin mauri ne da haka kuma ka kawo ba za ka yi mutu ka ga abin business ne ko ba haka ba business ne kudi ake samu sai dai su sun yadda su ci a nan wallahi huta ta ci su a can sun yadda da wannan kuma amma ce to me ya amfani ba da to saboda haka duk yadda mutum ya so ya kare kariya in bai da dalili sai ta kame ka ta ga mutum ana bi uru ta malam wani shehi wani da yaro yana maka wai magana zai kare kariya sai ka ga ilimin da ban shi shi kuma ya fita daban sai ka kamar ba shi ba sai ka kamar wani kasur gumin wani jahili ne yake wannan magana haka za a fahimta shi to da haka yake abin business ne ya gaza mu masu kuɗin da ba su san Allah ba sai su dinga ɗiba kuɗin suna bayarwa wajen mai wannan abu saboda an ce musu wai sama ne ka san dai yadda za ka kai ga sama ne ka ba kai sai dawo ba ka kai sai dawo ba ka kai Usman ba ka kai Ali sun an ne to su kuma ya kai nasu ne ko kana jin kamun ka karanta wasala kai wanda ya karantar da kai baja ko arinja kamun ya karantar da kai waɗannan abubuwa ina ga sayyidina abubakar da sayyidina umar da sayyidina usman da sayyidina aliyu a kofar gidansu allah ya saukar da qur'ani sannan kamun kai ka karanta wannan aya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubaa wa yadda ce da dalilin qur'ani maulidi a cikin qur'ani ai ga abin da Allah ya magana da annabi Isa amincin Allah da tabbata a ranar da aka yi to annabi Isa kenan me kake nan mari ga ta dauki hankali da shi ne me kake nan mari ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kuna so ku ce min Allah bai san da ku ya buri bane ba ya sa ake daure shi a kuma kuna zan ku ce mun shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san da wannan aya cikin Qur'ani ba da kai da shi ko aka san ko Qur'ani da kai da shi ko an bar da Qur'ani sahabban da suka zo bayan annabi kai sai abinan sahabban da suka zo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam kuna jin kun fito fahimtar ma'anar Qur'ani
kai me ka cewa wa salamun alayya yawma wulidtu tafsiri nawa ka rubuta ko kun taba ganin tafsirin sa wanda ya rubuta har ya makance ma zuba ya kafin nan kun taba ganin tafsirin da ya rubuta to Abdullahi bin Umar wanda a cikin sa akwai Abdullahi bin Umar yana daga cikin manyan kibarun sahaba wanda ya rubuta tafsiri irin su Abdullahi bin Abbas duk akwai tafsirin su aliya amma kun ga su ma sun karanta wasa labun adaya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya wallahi sun karanta amma wannan abun ba su yi shi ba dan business ne wallahi ni kuɗi ne ko ku yadda maganar nan haka ke da aka tambaye shi ko me za ka ce a tarihin maulidi ya ce an fara maulidi a ƙarni na biyar wani basaraki mazubar na taɓa ba ku labarin wannan basaraki a nan ina ce na da shekaru uku da suka shige cewa shi kirista ne ana ce su al-mazubar abdus-sa'id wani sarki ne a yamen sai musulunta to sun saba a lokacin da yake kiristiyaniti sukan yi biki don murnan haihuwar annabi isa to da wannan basaraken ya musulunta sai ce to in ko akwai wani wanda ya kamata a yi bikin murnar a ƙarni na biyar ba ƙarnukan nan na zamanin na zinari da annabi ya yi magana da su addini bai gurɓata ba sun tafi khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum mafificin zamani in ji annabi zamanin da nake raye a cikin sa sai zamanin sahabbai sai zamanin tabi'ai wayannan su ne karnuka guda uku ba da zai to wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa na rantsi da wanda rai na yake hannun sa a ƙarni nan na zinani ba ai mori da cikin su ba ma sace shi ma wanda ake cewa al-mazhab abdus-sa'id kirista ne ya musulunta sai yake ganin a kiristiyaniti suna murnan haihuwar annabi isa shi kuma ya ce to in akwai wani wanda ya cancanci a yi murnan haihuwarsa annabi muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam saboda haka mazhabar abdus-sa'id ya tara ya yanka raguma haka ji dalilin da ya sa su kuma mutanen abin da suka zo sai suka ɗauki wannan abin shi'awa suka ɗauki wannan abin da sunan addinin musulunci musulunci ya yi gaba cikin bayan domin shi al-mazhabar abdus-sa'id ba a aiko shi da musulunci ba sannan kuma don suna kiristiyaniti suna murnan haihuwar annabi isa a musulunci allah bai zo da wannan tsari a musulunci to babu wani mahaloki a yau da zai riƙi wannan abin ce musulunci ne mun kuma yadda wallahi ba zai ba za mu kare musulunci iya abin da za mu iya to wannan shi ne dalilan da ya sa aka kafa ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna don ta zo ta faɗa da ire-iren irin waɗannan sakanci da aka zo aka shigo da shi cikin musulunci kuma ake yi ake cewa ana samun tsada sai nake jin mutumin yana cewa ai ba ga shi kwanan nan an yi bikin fesa oktoba ba murnar haihuwar najeriya eh an yi to amma Allah ya gaya mana su waɗanda suka yi bikin fesa oktoba ba su ce ma in an je wurin dada ake samu ba kai ma da ka ce bikin kake ba dada ake samu a wurin ba wanda zai kula ka kamar yadda ba a kula yan fesa oktoba ba kamar yadda ba a kula masu birthday ba kai ma da ba za a kula ka ba amma da ka ce in an yi ana samun lada ne kuka ce a kawo mana hujja wannan shi ne ba a ruku ba zai hatu yin kuntun sadiki wannan shi ne to kun ga dalilin da ya sa mutane suka bar addini kenan suka kama kame allah ya sauke ɗaya ga mutum an ko ana da hira da shi shi bai san da duniya yake maganar ba sai kuma gangamu kamar yawo Allah ya sauƙaƙe to dan wanda haka wajibi ne a kiyaye waɗannan abubuwa to shine malam yake cewa an ga Ahmadu Badawi
ya shiga masallaci yayi hudari ya huta shi dan kuma wajen sanni bai yi sallah ba a masallaci zakara musahabi an abihi ya mana sahabi ya ambaci wannan fa zayyana lahum shaytan sai shaytan ya kawata musu ibadatahu bautata masa fa taqazu suka kudurce a kwaikwan binnin zuciyarsu cewa annabu ya tasarrafu fil kaun cewa shi Ahmadul Badawi ya tasarrafu fil kaun yana da tutun dukkan wannan al'amuran duniya a tafi hannu kamar yadda sura take ce muku duniya a tafi hannu global to haka shi ma duniya ta yana kai sarrafa komai a tafi hannu yayi ya baka arziki dai ke talauta ka kai kaza take yin kaza mun ga wannan sharin shi dai da haka wayatul qur'ani yana kashe wuta din ta tashi gobara wayatul garib in ka ne tsayuwa yana iya tsamo ka ya tseratar da kai wasarrafu lahu ilahiyya wa rububiyya wa ilmul ghaib dai suka zo suka ce ai shi din Allah ne shi yake halitta ya san abin da zai faru gobe wa kanu ya'taqiduna annahu yasma'uhum sai suka kudurta a kokon bindin zuciyarsu cewa yana jin su wayastajiba lahum yana amsa musu in sun kira shi min al-diyar al-ba'id daga gidaje masu nisa da kira in ka kira shi ya jika wa fihi man yantadu ala aqbat bab hadarat akwai wadanda suke zuwa suna sujada anan inda ya zan wa kana ahli al-iraq wa man hawla haka mutanen iraki sun kasance da wadanda suke zagaye da su ka ahli umman kamar mutanen umman ya take nuna bi abdul qadir jilani su ma suna furtawa dangane da wani wali da ake ce da shi abdul qadir jilani wanda ya kawo dalilan kadiriyya a duniya mutumin kirki ne da yi kamar yadda malaman tarihi suka ce Shehu Ahmadu da Shehu Kubine mai sunanta Shehu Abdul Qadir Sidi Abdul Qadir Allah ya mun dace mun ga iyayen ko kun tube su kai Sidi Abdul Qadir suke kira wata rana mun je wa'azi a Niger Republic a wani gari wai ta maske sai matan garin sai suke cewa Sidi Abdul Qadir ka cece mu ga ƴan izalan da sun zaka kuma kafin a zo malaman garin sun ce iya gudun ka iya da duka tara zan dagare duk a gudun a huta su kuma mata da yake su ba su iya gudu ba suke cewa Sidi ka agaje mu ga ƴan izalan da sun zaka Allah ya sauƙaƙe Allah ka tsari ga tarihi